gyara lamarina. Aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. Bismillahi ya makaɗaici rabbana makakin raina, karfafe ni Allah sannan da haskakar da baitocina. Yarda in zamo nai ta yabo ga Ubangidanmu hasken raina, Muhammadu Rasulullahi al-Mustafa adin begina. Aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. Salamu alaika ya Mamudu labbaika mai sifofin girma. Salamu ala abin zara'u ka nufe ni bai cika iyo ba. Abin nufin muradin kalbi labbaika ya aba masu ba. Yabo da san ka manzan Allah shine abin yawan zance na. Ilahu ƙaralin ka salati ya wuce yawan faɗin zance na. Ka annabin dukan annabta da nake yawan yi ma begena. A sanya hali da sahabbai a cikin salati ga roƙona. Tsiran salati ya yi ta zubowa a gare mu ya abin jin raina. Aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. Salamu alaiki ya zara fitilar mu mai sifofin haske. Kaso da bin fuke fiskata shine yasa nake yin take. Mubali namu ne zara iyo yabo ya wankakke. Uwarsu shi ana tijani har jiyali abin begena. Babbar inuwa ya shugaban waliyan Allah, ka aika jinjinar bangirwa a gare ka mai cika da kamala. Da jiyali ina gaishe ku Ali ga zara na batula, alkaulai adan zamani labbai kashe ku ya maulana. Aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. Yana mai cikakken haske Mamudu assalamu alaika. Yauta da rabbi ya babayi alawa maraban mai makka. Kirani bani babban sako na rabar da shi ga mabiyanka. Wallahi da haka bambanta ni dai da kai nake lamarina. Kawai Madina ya mai makka mai sam kasan ba zai koka ba. Ka arziki ne babba sai in mutum ba zai nema ba. Kaso da bin kashi ne fardo raunin mu yayyawa mun tuba. Da shugaba kira ni Madina raudar ka iyi baitoci na. Aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. Da shugaba ma'aikin Allah mai sai ta zuciyar mai rauni. Ka sanya tafukan hannunka a jiki ka ƙara shashafa ni. Ka shafe duk tulun zunubai na ya mai gida ka ba yakini. Zam idan yana begen ka tamkar na ganka ga ka gabana. Ka ambato uban mawadata ya tarbiyar maƙaƙi sarki. Da jarumin da ke saka arna su shige gida su leƙe ɗaki. Kana abin ba magana in ka ga mai cikakken tsarki. Sai ka limauta ka gigice da ganin cikar muradin raina. Aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. Dai akan ma'aikin Allah wallahi ko kaɗan ban shakku. Tafi yabanka ya fiske ni yau gashi bai cika na ɗoko. Bai tafukan da ke zuba kyauta tamkar zubar ruwa mamako. Kyautar Ubangida na abada ta zarce dukkanin zance na. Rabbana ka yanka salati adadin da mai faɗi bai kai ba. A zarce duk abin aunawa ya shugaba muna da tuba. Karrabo gani da wadata kowa ya barka ba zai kai ba. Wallahi bin ka bin Allah ne a fahimta dukkan zance na. Aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. Ilahu rabbana na gode da ka
abin da rai ke nema a shafe dukkanin zunubanmu sannan muna biɗal alfarma da shugaba ma'aikin naka ɗaya girmi dukkan wani girma alhamdu rabbana ya Allah nan zani tsaye da baitoci na sani kagin yanar ban girma izuwa gare kamalan sani ta baikana ya shakki samun nusu nake a sassai tani tilas na gaida ku don kun zam hadi mai ga sayyad ƙaunaini ni so nake ku zan min tsanin tafiya zuwa wajen manzona aha annabi manzona kai kake gyara lamarina. alhamdulillah kun saurara wannan kasida daga bakin naku Zakiru Hassan Sise da ke garin Bargishi daga ala ta ce Muhammad Kawar Asha muna gaida ku masoya dukkanin masoya an fara babban guri da sarma da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.